ya zo a cikin sunna annabi yana safa irin wannan saƙaƙƙiyar safa da aka yi ta da wul kuma yana ainihin shafa a kai. Don haka da safa da huffi da jaurab dukkansu annabi sallallahu alaihi wasallama na shafa a kai. To daɗin gushi ma annabi yana shafa a kan hatta kalmi da yake cover shoes wanda bai rufe mishi idan kafa ba. Abu Dauda da Tirmidhi sun ruwaito wannan. Ku karanta littafin المسح على الخفين نا العلامة القاسمي ده تمام النصح في أحكام المسح نا العلامة الألباني يا أكي شافا أكن صافا ko huffi matuƙar kin san in kin sa safa ki ko huffi zaki shafa akai to ga ƙa'idar ita ce kafin ki sanya to ki yi alwala kafin ki sa huffin ko safa ko jawrab ko menene zaki shafa akai sai ki yi alwala sannan sai ki kawo ki sa sai zama sa'ad da kika sa kina da alwala